Books with passages missing. That's why rationalism is what I practice. Growing up as a kid, I thought I was gonna be a catkiss. Came from a class of 4F to the A class, nigga. Assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka, ma'ana Ayuba Technology. Barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Ayuba Tata. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da kuma kasancewa a wani sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani, yau zan nuna mana yadda za mu samu data 25 GB free za ka samu kai amfani da shi cikin wayanka ba tare da ka samu matsala ba, saboda duba da yanayi na wani lokaci kana so ka yi amfani da data kuma ka yi nesa da inda za ka sayi datan, ko kuma ba da dai sauransu makamancin haka. To amma yanzu cikin yardan Ubangiji za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan application inda za ku ɗauko ku yi amfani da shi kai tsaye. Za ku iya zuwa Play Store ku yi downloading ɗin shi, ko kuma zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a description. Ga nan application ɗin da za mu yi amfani da shi, gashi nan wannan wanda kuke gani, da shi za mu yi amfani da shi. za mu shiga kai tsaye mu je mu fara bidiyo da application ɗin. So na farko wannan na ɗan gwada ne a kansa haka, kuma an samu a cikin ikon Ubangiji an samu. To na farko gashi nan inda za ku shiga start na farko, sannan in kana so MB ko kuma gig, to mu dai gig muka shiga saboda shine mai yawa ba MB ba. Mun shiga gig, sannan kuma mun zo gashi nan za a baka zaɓi guda 4: Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok. To mu dai za mu ɗauki na farko. Muna so kuma ya danganta da yadda kake so, ko Instagram ko WhatsApp. To gashi nan iya adadin datan da suke bayarwa, 5 GB, 10 GB, 15 GB, 20 GB, 25 GB. To mu gaskiya na ƙarshe za mu ɗauka, sai mu zo mu danna nan inda kuke gani yana ja yana fari din nan, sai mu zo mu danna shi, sannan sai mu zo mu saka phone number mu, sannan sai mu zo mu saka sunan layinmu, sai mu danna request, sannan zai lodi. To kun ga abin da ya faɗa, kun ji abin da ya faɗa nan, yace we are verified available or you select flight. So kaga sai ka yi selected anan abin da yake so ka yi, yace a cikin awa 23 nan yana so ka tura wa mutum haka, misali ka tura, ka yi sharing ɗinsa haka, sharing using, sai ka zaɓi wanda kake so ka tura. Yana maka magana ne akan cewa ka taimaka ka tura wa wani zuwa abokananka wanda za su karu da shi suma. To za ka tsaya WhatsApp ne ko kuma wannan ne, ba tare da ka ɓata lokaci ba. Kamar dai yadda kuka gani, kowa dai ya san menene shiya, kuma ya san yadda ake a yi sharing. So ba tare da an ɓata lokaci ba, kai tsaye za ka je kai shiya. Da zaran ka yi shiya, duk wanda ya bi link ɗin nan naka, kai tsaye za ka ga sun turo maka datanka ba tare da ka ɓata lokaci ba wani wasting time. Kai tsaye za su turo maka datanka, ko da a ce 23 hours ɗin nan bai karasa ba, kawai za su turo maka da zaran wani ya bi link ɗinka. Mun yi mun gani kuma mun ji daɗin yin abun gaskiya sosai da sosai. To ta wannan hanyar ne za ka samu data kai tsaye, hankali kwance kuma cikin sauki. Allah, ga wanda bidiyon nan ya burge shi ya danna mana like, ya yi share, sannan ya mana comment, sannan kuma in bai yi subscribing ba da Allah kar ya manta ya mana subscribing. Mun gode mu.